بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الله فليتوكل المتوكلون. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوم يا مشابير غواتن غوما شكرا تدبو بيودا قارا غوما شاشدة يا ذمكم شاقوكو غواتن المحرم هجرانا دبو دا دليو هدو دا ثلاثين دا كموس منا تكين سورة هدو آية تزيتين دا ترى كما يد سليمان يكارتا عندك كريم دا إيماني دا تيا وكان قرآني دا أيكي دا القرآني كتاري مدى شيطان أشكين جدا دا وجدون أنبرتن قرآني kare mu da sharrin mai gyar sharri da duk wani bakin kido da farin kido da zai karkata ya harare mu Allah kai mana magani shi ka kole ido don albarkan qur'ani yace a saurara yana magana kana magana zaka sha kasa a saurara yace wala qadja atrusuluna ibrahima manzannin mu sun yi zokke wa annabi ibrahim baba addini bil bushra da faran tarai lale sun zo masa faran tarai cewa zai samu da suna shigowa kalu suka ce salaman amincin Allah shi tabbata gare ka kala ibrahim yace salamun amincin Allah shi tabbata gare ka fama da bisa bai yi kasa a guyuwa ba ma'ana fama da bisa bai zauna ba lana bisa an ja a sai tawo musu bi ijilin da dara mutira kun abin nan sa amma da yazo sai ce hanizin soyayye ba kaji masu abu da abin su bakin na zuwa aka zo da dan sa soyayye kaga kowa sai dauki hukansa da yaje ci gaba da sha'ani Minute.
baki suka ce madam a ta ajabi ne yanzu zaki dora shan mamaki min amrillahi daga umurnin Allah ai Allah ne mai yi in yace za a yi ko sai an yi rahmatullahi rahmat Allah ne fa haihuwa wa barakatu akakan Allah ne fa alaikum akan ahala da baitin mutanen gidan annabi Ibrahim inna huwa da lamarin yake shi Allah ne hamidun abin godewa ne majidin mai girma magana haihuwa wannan magana a bar shi ya riga ya lokacin da tsoro ta tafi a gaban Ibrahim Ibrahim ya waye ya gane dai yanzu dai harka ta yi daidai waja'alul bushra ga farin ciki mata ta masa sai kuma ya kama jaye ya yujadiluna sai ya kama kardama da mu fi qaumi lud ya ce ah inna fiha luda cikin birnin da za a hallakar fa akwai ludu to da Ibrahim da Allah waye duk kowa sani ludu na garin inna ibrahim lalle annabi ibrahim da alimun mai juriya ne a ce mutum ya yanka danka kuma ya je yi wannan mutum ya jure da yawa awwabu mai yawan mai da al'amari zuwa ga Allah mai taro lamarin sa zuwa ga Allah munibin mai komawa zuwa ga Allah ya banati ya mata kunna da har lakun su suka fi tsarki gare mu
batta kullahu kuji tsoron Allah kuje ku auri ƴaƴan mata sun fi muku wannan harka da kuke wala tuzuri kar ku samu abin kunya fi dai kar ku kunya sani a gaban baki na sai ka alaysa minkum rajulun a cikin ku babu wani namiji mai wa'azi mai shirarwa duk taron ku bi dan girka ne qalu mutanen maka zalimai
wannan gari ai na kasan Umman bai zama bi baki din bai sa Umman wannan Laraba masu yawan rawani din nan ai ba ne ta daga cikin su wa ila mati allahum shu'aiban salam gonku ba madayana zuwa birnin madayana shi ma an tura musu akawun dan uwan wani sunansa Shu'aiba annabi Shu'aib ya iso da iso kal yace ya kaumi ya jama'a na ibudullaha akadaita Allah malakum baku da min ilahin mai kafa doka gairuhu ba Allah duk wanda ya bi kala kato ba alqur'ani ba ya cuci kansa wutan jahannama za shi wadatan kusulmi kiyada ma'auna yan uwa kada ba a buge gindin kwanon awo wal mizanin da suke le a tauyeyi akwai ranan gindin lanci a kan shi ni arabu shaibe ce ni ina sanar sheku ba gani na ido ba bi kai ina gwada muku alheri wa inni ni Shu'aib akafu ina tsoro alaikum akan ku azaban azaba yaumin na wani kuni wa min wara'ihim jahannam shine yace muhidin wanda ke kewaye da su wa ya qawmi ya ce ya jama'a na dalilin ka wannan wa'azi alqur'ani saboda mu dawo qur'ani mu daina yace waylul lil mutaffifin alladhina idza qtalu ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun an kawo shi alqur'ani din mu jine masu yin wannan ba su gamawa lafiya ya qaumi ya jama'a aw bul mikyala cika kwanan awo yadda ya kamata in an cika ka rike gyaran ka wal mizanin da skeli bil qisdin da adalci wala tabqasun nata kar ku rage wa mutane bayi ashiya ahun kayas wala ta sau banda ta asabi da arin akan kasa ashi a rage kwanan awo ayi cushe wannan ta asa ne akan kasa kar ku zo a alaman ta ku alamin ne mufsidina ku zama mabannata wa tijatun lahi khairun lakum in kuntum ai kaji can yace wal baqiyatu salihat kyawawan ayyuka sun fi salloli azumi cika alkawari gyara nisan tamarna da yazo nan sai ce baqiyatu lahi wanzuwar ayyuka na kwarai ku cika kwanon awo ku yi shi yadda yake kairu lakum alherin naku ne in kuntum mu'mina in kun kasance kun yarda ba Shu'aib yace wa ma ana alaikum bi abin amma ni ban zama mai kiwo akan ku ba mai kiwo na nan yana kallon yanda kuke yi ya Shu'aib wa sadawaka tawuka natruka annatruka ma yudwa wa la awnafa fi amwalina sadu suka ce ya Shu'aib mun ji ba ka ishe mu mun fada ka fada abin ya zama kamar reni asalatuka asalawatuka asalatuka asalawatuka sallolin naka sallar ta kace ta amurka take murtarka ashe sallar Shu'aib yayi sallah kaji wasu kuma sun ce babu sallah kaji Shu'aib yayi sallah Allah ka karbar mu muna sallah Allah ka karbar shi ya Allah salatuka sallataka asalawatuka sallolin naka kaji shi ma in ka mai da shi asalawatuka salloli lokaci biyar yayi in ka mai da shi jam'i
ka kirga bakin za ka samu biyar ga sadu ga lamu ga alif ga wawu ga ta'u biyar ya cika salloli biyar yayi in ka mai da shi a salatuka ya zamo mazhar na abin ya salloli lokaci biyar yayi sallar da ka ce ta amurka take umurtarka annazuruka mu daura bari ma ya abudu abauna abinda iyayenmu suke bautatawa au annab ana ko karu mu daura aikatawa fi amwalina cikin dukiyar mu ma na shawo abinda muka ga dama in kai abinda kaga dama za ka abin da baka so innaka lallai kai Shu'aib la anta alim sannu shiri sannu mai hakuri arrahi sannu shiriyayye Jeka. Thank you.
rahadu ka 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 kasiran da yawa min ma ta kula abin da kake fada ba mu duk abin da kake fada nan ba mu gano inda ka saka ba ba in zaka fito ka fito mutum wa inna mu lanaraka muna ganin ka fina a cikin mu zaifan mu raunin ne ne buku daya zamu je fada kai wala ulara aka ka ba dun jarkin kabilan ka da jama'an ka ba la rajamna ka da mun jefe ka ka ji rajam ka ji da rajam ta ji me wazi yake ki ba wa ma anta ala nabi azizin kai baka zama buwaye in wurin duka mutun dai ma da far jefa da kai ka yace ya kauni ya jama'a na rahadi garken jama'a dun kabilu da yan uwana a azzu suka bi buwaya da yawaita alaikum da girma akan kuma da lafi ba ku jin tsoron Allah sai tsoron kabila ne saboda tsoron jama'a na shi yasa wattaqattumuhum kuka riki shi wannan da mun nake kiran ku zuwa gare shi hu Allah kenan wattaqattumuhu kuka riki addinin Allah kuka mai da shi wara'ukum bayan ku zikiriyan bayan baya kuka manta da Allah kuna tsoron jama'a na ne amma ba Allah ba kaji masu Allah yace inna rabbi ubangiji na bi mata amma duk abin da kuke aikata mu ke kun ya san abin da baki daya sofa Sulaiman duk duniya ba mai biyan ka sai wanda ya gaji na jin wa ya aiki ala makanatikum kowa ya tafi aiki bisa matsayin shi matsayin mu shine alqur'ani daure mu tashi cikin dare mu karanta alqur'ani mai nafiloli da alqur'ani lokaci ya kare ni yace ni amilun mai aiki ne gurgurdan yanda Allah ya sani amma sau fa ta'ala mun da sannu za ku san man yatihi azabu wanda azaba za ta daura zakke masa in ta zo kuma ya kuzi ta wulakanta shi wa man huwa a ranar za ku gane waye kazibun mai yanke ƙarya wata ibu kujira inni ni sha'ibu ma ku tare da ku raqibun ina jira ranar da za a zo a ci mu wa dan ma la Allah shi mana haka Allah shi mana haka Allah shi mana haka wa aqadat alladhina zalamu sakat ولما عند جاء امرنا كن فيكون ميته نجينا كما كثير من شعيب الله كثير من عن كافر المنافق كيد الظالم ما صحابنا الله كثير من يد سكي بقاتا كذا سكي يد باسا بقاتا كننن كايا الله والذين امنوا دو ان سكي ايماني تاره ده شعيب من قواچه سو ما برحمه دو ترحم من نادر غري مو الله زبو من رحمك واخذت الذين ظلموا الصيحه تاوا تكام الظالمين فاصبروا سكا واي غري في دياري cikin gidan da jinsu jazimin suna durkushe قال لهم يا بنا على كيفك da bukukuwa da gide-gide da buke-bukiya fiha a cikin wannan birni na zuba ala saurara bukudan nisanta ga barin jin kanshin aljanna ya tabbata lima da yana ga mutanen madayana suka saba kiran Allah kama ba idan samu kaman da samu dawa su ma Allah ya nisantar da su ga barin shamu rahman Allah aha ala qadarun Allah
dade yana aiko manzanni kaman da Bahaushe in ya zama kafir yace ya dade ana ruwa kasa na sanyewa zaka ji jiki Allah ya dade yana aiko manzanni ana ma manzanni gwalo kaje an gama da Ibrahim da sunan nan yanzu kuma an zo an gama da Nuhu da sunan kuma an zo gashi yanzu an gama da Nuhu an gama da Shu'aibu to yanzu ma ga wala kada arsalna Musa mun turo Musa bi ayatina da ayyemu wa sultan in ace sultan karfi duk littafin duniya bai da karfin Qur'an Qur'an sultan daga nake ce sultan of sakwato ai sarkin musulmi sultan da daga gaji ma'anar sultan mai karfi mai power mai ce a bari ayi mai ce ayi ayi shine sultan hujja duk wani littafi bai da sultan kowa zai iya faɗa a cikin ƙarya ne da Qur'ani ya faɗa ce babban gudi doke kasanta ma da wannan kadimin magana kadimin ba ta kawo wannan labari duk magana da kawo a duniya inda ba Qur'ani ba ne to ƙarya ce inda a gefen addinin musulunci ne da Allah ya turo annabi Muhammadu shi yasa Allah ya ce wasulta ƙarfi hujja power mubin abin zuwa wurin muhaddibu ba mun ka zo masa da wani takarda ba alqur'ani ba kai kaza da cikan
wama zalamnahum, bamu tuce su ba, walakin zalamu anfusahum, su suka zalunci kansu da kansu. Fama adanat anhum alihatuhum, ababan bautar su ranar da bala'i yazo bai tunkuɗe musu azaba ba. Allati yad'una wa'ida suke kira min dunillahi ba Allah ba, ka kira wani ba Allah ba, ka zama kafir. Da ma ja amru rabbika lokacin da umurnin ubangijinka yazo, wama zaduhum, allolin maran nan ba su ƙara musu komi ba. Bayyana ta tabibin sai dai hallaka mu tiko wa kadalika arku rabbika idza wakadhalika yadda'aka ma mutanan nuhu da hudu da salihu da ibrahimu da shu'aibu da musa da sauransu. Kadhalik haka ne bai kare ba, aka zo rabbika haka Allah yake. Wani wuri girgi don ba wani ruwa, wani za ka ana tafiya kawai, in kada duba irin abin nan na duniya za ka gani, aka zo za ka tafiya kawai, kaga kasa ta tsage, mutane na ta mutuwa. Shine aka zo rabbika wanda ake so su dan kai sako a bar biyu su fita su sha da kyar su ma su je suna da wani dadin kana ce wata hali ko kallon ka bai yi shi ya ga alahira kusa ta gani kwana nan na gana wani wurin kasar Pakistan ana zuwa da irin manyan motocin nan na zero sai kawai kasa ta tsage gaba da baya ko guda biyu suka fito motar ta yi ruwa to ka kawai nan da suka fito zuwa su ba da labari ana ina motor moto hajan wa kadhalika akhadhu rabbika haka dankan ubangijin kai ce idza akhadha alqura in yace qura mutanen alkariya qura mutanen alkariya wa hiya zalima in tana azalinci inna akadahu turqan anna in Allah ya kama ka duk in ya kama ka da ciwon kulli ko hakuri ko na hanci ko dan karkare ko baya ko gwiwa ko ina ya kama ko ido duk wanda ya zo kusa da kai bai jin ciwo linshin ka kawai yake ji. In ka ce to ya cikin da sai bar magana kai kada ka ce ji sai ga to ne zai ce ce ka ba Allah ba wawa inna akadahu kamun Allah alimun mai ladadi ne shadidun mai tsanani. Kwarai aha ذلك يوم مشروع إن في ذلك تكن أبنت أكما متان النوه دهود ده ساره ده إبراهيم ده شائب ده لود ده موسى تولى آية أخوي أبن دورا لمن خاف عذاب الأخرة قوان لكي تورم عذاب جنن كرشي ذلك وان شنفا يوم رانا كون كرشن شيني كوني مجموع لهنا سرانا لجماعة ذاسو تارو قوي ده فرقاتا wadalika wancan fa yawan kudi ne mashhurin da kowa za a halatu maganar za ka ji ba za ka zo bai taso ba wa ma nu'akkiru ba abinda yasa muke dakatar da ranar muka jinkirta shi illa face li ajalin wani lokaci muka sa ne mu adudu abin kididdigewa akwai tayin din zai zo in tayin din bai zo ba ba za mu kawo shi ba in tayin din yazo kuma ba za mu kara ba. يوم يأتي لا تقدمنا وصل الله بإذنه يوم أني من يأتي زيت هولانا ننزوى الله سلام وتعالى عليه ريدي لا تكلم نفس النفاشي بانك يأتي وقومي إلا بإذن سيدين الله تعالى كيما كان ما في لك يا ما سيام باقي إذن في لك لك كي كنت بل لما نقاطل تشيكا la su kallon nufsu nufa shi ba ta fita illa bi izini sai da yardan Allah magana illa bi izini za a baka wani wannan fasaran ka ne dan wuta illa bi izini sai da yardan Allah fa bidu cikin taron ran nan shaki ai ka san dai shaki ko da an ce mutun shaki ne ba sa shi limanci wata idu da sa'id kaji qur'an da sa'id shaki shaki tinan ne wata idu mai arziki to فَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فَإِنَّ لَهُمْ فِي هَذَا
amma waɗanda suka yi shakiyanci suka ji Qur'ani suka taka Qur'ani gaba da gaba fafin nari suna cikin wutar nan fafin nari suna cikin wutar nan lahum yana gare su fiha cikin wutar zafirun wani ruri kaman kukar zaki wa shahiqun da karamar murya ta wutar su za su ji Allah ya mana rawar sa mujema cikin wuta duk wanda ya shi aka shigar da shi wuta shaki ne ba wai wanda ya shiga ba wanda aka shigar da shi wuta shaki kali din fiya sun dawo ma ciki na da mata sama wato la matakan in dai samai da kasai suna nan to dan wuta ko na shan azaba yawma tubaddalu da arud gairu da arud was samawa wa barazu lillahi wahidul qahar illa ma sha rabbuka haka Allah ya so ba wai illa ma sha rabbuka sai in dai Allah ya so ayya wa wa illa ma sha'a rabbuka sha'abil ma li rabbuka lafzul jalala fa'ilul marfu illa ma sha'a rabbuka haka Allah ya so inna rabbaka lalle ubangijinka fa'alu me yawan aikata lima yuri yadda yake so kuma in yayi dinka ture mana ka ji sa wa amma har abada su ga wutar kina amma waɗanda aka azinta su kula da karatun dan uwana wa ammal ladina suidu bumman awwal wa kutila ma qabla al akhir wa ammal ladina suidu waɗanda suka zama saidu ko a lahira in ya tashi a saidu ya zama saidu wa ammal ladina suidu waɗanda aka azinta su ta fil jannati suna cikin aljanna qalidina lahu dawam fiha cikin aljanna ma da madar samawati ba ta kawai na samai ba kai wal arun da kasai illa ma sha rabbuka haka Allah ya ga dama wancan ma sha rabbuka daban ne da wannan a iri ɗaya ne ai murdibu illa ma sha rabbuka illa ma sha rabbuka haka Allah ya ga dama a da'an ai kyauta ne ghayra majzu din wanda bai yankewa in an shiga aljanna ba a fita in an shiga wuta ai kuma sun faɗa mana yayin na sun yi magana da suka ce wanda ya arziki a lahira bai talauci wanda ya talauci a lahira bai samu arziki kadir karatu da balmu idan mutum ya samu arziki a lahira bai talauci in mutum ya talauci a lahira bai yin arziki a nan daga lokacin samu mutum yana mara kwana biyu sai ganin da gida ce kwana biyu kuma an yi ruwa ka ɗauke ruwa kuma ya tsaya Niko. Allah
kwarai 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 aha kwarai wa inna kullan dukkan mutane mutane da aljanu lamma la yuwaffiyannahu rabbuka Allah ka zai cicika musu amalan ayyukan kowa abin da yi Allah zai cika masa shi mamman Hausan Zaria inna huwa da sha'ani yake bima ya'maluna duk abin da suke aikata kabiru alimu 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 Allah ya sani fastaqim muje da Allah muje ba ni ba muje na ronka da su aha fastaqim annabi tsaya daidai kan qur'ani akul ba ronka da wani takardar zubi kama umirta kaman da aka umurce ka tsaya kan qur'ani annabi ba ma kai kadi ba wa man taba da wanda ya tuba ma aka tare da kai qur'ani ne nashi annabi da kai da wanda kuka tuban wala ta daga kar ku ketar iyaka ku bar qur'ani ku je kawan idi ba innahu yadda sha'anin yake bima ta'maluna duk abin da kuke aikata basiru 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 yaya me faru Allah yace ya Muhammadu ka gaya ma jama'ar ka wala tarkanu karku karkata ila alladhina zalamu zuwa ga wanda suka zalunci suka ki qur'ani suka dauko ni takaddu kuna karkata fata masakum nar wuta za ta shafe ku don kuma kun fada wuta wa malakum min dunillahi ba ku da wani kuma bayan Allah min auliya an masoya kuma sannan ma la tusaruna ba za a taimake ku ba muje Allah karbaran mu muna kan yi zalika zikri zakiri kai me kai
aka dai kuke a sallah har ka kai mutum ka kula shaytanuna nan suna yawo su raba ka da sallah don ku tafi jahannama ta amnan duk duniya ba abin da yake irin sallah sun zaka kwana a gaban shi kana karatun qur'ani ba abin da ya dame shi da kai da yaka kai alwala ka kama sallah ran shi sai ya mace a kula da sallah ko sallan nan da aka ce ba nafila da rana kaga mutum nayi ai ya san abin dadin abin ne wanda bai sani ba ai baye ai da fata ka ai sallah ka ji ma hujjojin sallan malamin nan ya jiyo yace wa sabibi hamdi da bika qabla dhulubi shamsi kafin rana ya hudo wani sallah ce asuban yace wa qabla dhulubi kafin ta rufe fa wani sallah ce la azhar wa min ala'il layl kai sai ce wa qabara wa atrafan nahar la'allaka tarba wannan da subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhiruna kaji aka sallah biyar yace a hina tumsuna kai ka gama gaban ka da isha'in ka ta da abin nan da asar din ka ya shigo wa hina tusbihuna lokacin azbahin ka ya shigo wa ashiyan ga isha'i sai ce wa hina tuzhiruna ga azhar din ka duk qur'ani ya gaya maka wani yazo yayi maka dalle yace babu to kai ma ina ruwan shi wala tarkanu ilal ladina zalam fata masakumun nar kai sallah kawai duk fitirar duniya da ta taso kana sallah ka tsira saboda haka mu tsaya kan sallah kada mu yi wasa da sallah kada mu yi wasa da sallah ayi alwala mai kyau ayi sallah mai kyau ayi ruku'u mai kyau ayi sujjada mai kyau in an tashi cikin dare ayi ta karanta surorin qur'ani ayi addu'o'in qur'ani wani ya hada maka wani azuwa ahu ahu a je masa kayan shi wasbir fa inna ba hakika Allah la yudhiu bi rage ajral musulmin da masu kare ta Allah in Allah ya kai mu gurma da Sulaiman da mu tashi wa kimin salata sai mu sauke mai addu'a mai tsawo Allah shi kan malam Muhammad bin Sir Allah shi ya bi masa zuriyar da ya bari maza da mata Allah musu albarka Allah musu albarka dukkan musulman duniya mabiya littafin ka inda suke suna da bukatu na alheri Allah ka biya mu wata zarci ya bi yin abinci a wata baka sanya yarda ta je auren can a can kafina sunan da na jira a wace ce sunan ya sunan ta mata hasan mata hasan ummi ummi to ai habiba rabi ummi kenan ko ummi sunan ta ummi to Allah zauna da su lafiya Allah zauna da su lafiya ya samu auren albarka su kuma Allah dawo da su lafiya me neman haka bai samu ba Allah ya bamu Allah ya bamu Allah ya bamu wanda sai ta daure shi gam ya kara motsi Allah ka bashi iko motsi wanda tsohon nan ya rike shi ka raba shi da tsohon mu kuma ka tare mu da wannan tsoho amma na tana da duniya aka da tawagila akhirati aka da tawagila azabanna